To jama'a, wannan shi ake kira da siddabarun Indiya. Duk wanda ya kalli iya nan gurin na wannan tegar zai gara fim ɗin nan wanda ake kira RRR Gefe. To wannan damisar da kuke gani ba ta gaske bace ba. Bari ku gani, za ku tabbatar da cewa fina-finan Indiya sun samu ci gaba sosai. Yauwa kun ga nan gurin, wannan mutumin shine yake amfani a matsayin shine damisar, yake cewa idan ta kaɗo haka za ka jawo igiyar ka nuna ta kai ka nan, sannan kai can tage sai ka haɗo igiyar ta irin jaka gefe, sannan sai kai baya nan damisar ta yi baya kenan, ma'ana yana nuna shi ne damisar zai taho kuma ya yi gabansa da gudu kuma ya ja igiyar sai ya baya da ita, irin zuwan damisar ta bangaza shi ka gan shi. To ga ainihin ɗaukar kuma a nan gurin an yi ta, kaga ba ma a jeji ake yi ba. Yauwa gashi nan ana nuna cewa ga damisar kuma ta gaske ana yin amfani da ita wajen yin faɗan. Kaga gashi reaction ɗin sun ƙara ɗauka, ka gani mutum ne suke yi, bayan sun gama ɗaukar sai su kawo kuma hoton damisa ta roba ya saka, sai su making ɗin bidiyon sai ka ga an kuma